alaikum assalam wa rahmatullah. Mun ji daɗin wannan abin nan da kuka yi Na'am, yes. na girmama watan nan mai albarka Na'am, yes. da mai watan nan shine Sheikh Ibrahim. Yes. Ko ina muna gani a Facebook, WhatsApp, kowa yana yi gwargwado abin da zai iya yi. In waka ne, in taniya ne, in ahalan bishahar ne, in komi ne ne dai. Muna ta gani ana ta tura. Shine kuka yi shawara ba kuma gaya mini ba. Kuka shirya wannan saboda watan nan. To Allah ya ba mu albarkan watan nan. Allah ya ba mu albarkan mai watan. Kuma Allah ya sa yanda kuka yi kokari kuka yi niyya kuna ba kwanki ma kuka shirya wannan abu na girmama shehu da kulawa da shi kuma Allah ya kula da ku. Amin. Kun yi daidai kuma da ranar da aka haifa shehu shi da ranar gobaran alkamis muna da ran laraba to gobe ne kamar ranar shehu ya yi daidai sun da dare muka samu zai yi kamar daidai kuma mun gode kuma in kun yi wannan ba zai mamaki ba tun da ku yaran Nigeria ne mun san girman da shehu yake da shi Nigeria ko yarinya karami ne zai shirya shehu wannan abu in watan nan ya same mu a Nigeria kullum muna da irin wannan da ake yi to Allah ya saka da alheri Allah ya sa saboda watan nan da ya fara duk wanda yake da bukata Allah ya biya Allah ya sa wanda bai da lafiya Allah ya bashi lafiya wanda yake neman kuɗi Allah ya bashi wanda yake neman mata Allah ya bashi wanda yake neman miji Allah ya bashi wanda yake da wani bukata da shi ya sani Allah ya biya shi to albarkan watan nan da mai watan Kana tura bana